What is the name of the Naruto's signature jutsu? Kagebonshin no jutsu. Ya ga. Wayan jadala kenan. What animal is sealed inside Naruto? Kyuubi. Nine-tailed fox. Kyuubi. Sunan shi ko animal din? Kyuubi. Animal aka. The Japanese. Kyuubi. Haka ne. To. Kai rike so yin abun kunya ne. A baka abun kunya ba. Question 3. Yo, what does Rasengan mean in English? Wind style. Wind Spiral ball jutsu. ne. Spiral ball. Spiral sphere ne. Mana ball sphere ne. What is the full name of the sage of the six parts? Haguramu. Wallahi ban sani wallahi. Kai zan fa yi abun kunya fa. Kan tab zama wai na zo a So, wuri. what is the name of the village where Naruto was born? Konoha. Diba shi bane an san ba. Inda aka haife shi. Fire. Land of fire. A land of Konoha ga wind. kure. To ai shine. Konoha ga kure. Who was Naruto's first mentor in Team 7? Kakashi. Tai. Ya kamata in cire ka ba. What is the name of Sasuke's older brother? Itachi. Tai. Drawing. Allah da zan jawo. What is the name of Madara's ultimate Genjutsu? Tsukiyomi. Infinite Susanoo. Infinite Tsukiyomi. Kaga mata. Amma ba na shi bane, ka san nawa yi wannan? Ba a ce wanda shi ya hada ba cewa aka yi. To ga wannan ba ku ci wannan ba. What is the name of the sword used by Zabuza? Executioner's blade. Allah ya ci. Sunan da nake nema da Japanese wallahi. Yawa, who was the leader of Akatsuki before Pain? Nagato. Uchiha Madara. Nagato. Ba wanda ya ci. Man. Zetsu. Ah, waye ne faɗa Ba mana? wanda ya ci. Faɗa mana. Yahiko. Yahiko. Wannan yana kai ba. What is the real identity of Tobi in the Akatsuki? Obito. Nkwasa? Ah. Amma fa ni ne. Who was the first person to awaken the Rinnegan? Nagato. Uchiha Madara. Haguramu. Wancan Uchiha Madara. Indira. Ashura. Aguramu. Shit. Kai ya san na fada sai na iya kuka ya shi. Which stealing technique did Minato use to seal Kurama in Wannan Fuin. Infinite wane ne? Wannan na wanda ake mutuwa. Fugaku. Wallahi na manta. A baka ci shi ba. Wallahi Abdulaziz ne ya ci wannan. Fuinjitsu ne ma. Fuinjitsu ne. Fuinjitsu. Wanda yake wanda kake mutuwa din nan. Shi fa an kai ka Death mutuwa. repassing. A sai dai canja mana. To a canza question. So biyu ina ci jama'a kuna gani. Jama'a kuna gani so biyu na ci. Wallahi gaba na mai da ma Who was ɗaya. responsible for Rin's death? Kakashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka musu bayani.